Sada da uku al'aqalu, zama da hankali. Mahaukaci ai ba za a ce ya azumi ba, tunda mahaukaci shine wanda bai san halin da yake ciki ba, bai san yanayin da yake ciki ba, bai ma san inda yake ba, bai ma san inda kansa yake ciki ba. Wasu hauka na dindindin ko hauka da ke faɗowa mutum ko hauka da ke zuwa a yanayi daban-daban, in dai har mutum baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalinsa, bai san ma abin da yake ciki ba, to wannan ba za ka ce ya azumi ba. Kuma in ya warke daga haukan ba za a ce ya rama ba. Wasu kan tambaya cewa to ai haukan kala biyu ne, akwai hauka na kaddara da ke faɗowa mutum saboda wani dalili da ba shi ya jawo ba, akwai kuma haukan da za mu ga mutum shi yake jawo kansa ta hanyar shaye-shayen ƙwaya ko shaye-shayen abubuwa da za su haukata shi, ko shiga tintintini da lissafin abin da babu, lissafin doki rano, haije kwakwalwarsa ta ci karo, wato ta je ta lalace, ya zama ya haukaci. To waɗannan ba za a ce kenan su suka jawo kansu haukan ba, tunda su suka jawo kansu haukan a ce lallai sai sun yi azumi, ko da kuwa abin da ko wato sai sun raba azumi in sun warke. Malamai suka ce mun sani hauka kala biyu ne, akwai wanda ya faru ta kaddara, akwai na gado ma, akwai kuma wanda shi mutum shi ya jawo kansa ta hanyar shan kayan kwaya. Amma duk da haka ba za mu ce ya rama azumi in ya warke ba, duk da ya zama mahaukaci, ya yi dai asarar wannan damar da wannan lokacin da wannan ladan, wa ba tare da a rubuta masa alhaki ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.